Assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwanmu Banna Ibrahim, matashi mai son ƙasa, ya rubuta wani article, ya rubuta wani abu bisa yarjejeniya guda 11 wanda aka tilasta ma ƙasashe guda 14 na francophone. Ni kuma na ce gaskiya don mahimmancin abun nan ya kamata in karanta muku su a yarenmu na Hausa don mu dukkanmu mu gane menene abun nan ya kumta, menene wannan tilastawan da Faransa ta yi ma ƙasashenmu 14. Me yasa muna da arziki a ƙasashenmu amma kuma har yanzu talauci muke? Kan mu manta da cewa cikin ƙasashe 14 nan Mali kawai ita ce ta hita daga yarjejeniya guda 9 a cikin 11 nan. Sai mu saurara mu ji babban bayani. Bidiyon nan yana da ɗan tsawo amma don mahimmancin abun nan, ‘yan uwa ku yi haƙuri ku saurare shi har ƙarshe, kuma ku yi partajen shi, ku yi sharing kin shi ga kowa da kowa, don wannan abu ne wanda ya kamata dukkan ɗan Afirka, wai ba ɗan Niger ko Mali ko Burkina ba, a'a dukkan ɗan Afirka namu na francophone ya kamata ya san menene ake cuta mana, menene ake tahiya da shi a ƙasashenmu. Mu gane da cewa a dole ne aka sa wannan hannun a yarjejeniyar nan don abu ya gyara Faransa. Zan mu je kenan yanzu dalla mu ji wannan yarjejeniyar guda 11 menene suka kumsa. Na farko, ana ba da incin kai sai ya zamanto kawai aka ce akwai bashi wanda ake bin wa'annan kasashen tun ma shekara ta farko, ko in ce tun ma ranar farko. Bashin nan wai ba kuɗi bane da Faransa ta ba wa'annan kasashen guda 14. Kuma cikin gaugawa wa'annan kasashen guda 14 ana magana ne kasashe kenan wanda Benin, Burkina Faso, Guinea-Bissau, Côte d'Ivoire, Mali, Niger, Senegal, Togo, Cameroon, da Republic na Central Africa, da Chad, Congo Brazzaville, Guinea Equatorial, kuma da Gabon. Wannan su ne kasashe guda 14 wanda suke ƙasa Faransa na francophone. Ka'idan farko shine na cewa akwai bashin da wa'annan kasashen 14 ya kamata su biya Faransa. Wai bashi ne na Faransa da ta gina hanyoyi, ta gina likitoci da makarantu, bashi ne wanda duka gyaran ƙasa wanda Faransa za ta ce tahi. Matsalan da ake ciki ba a ma san menene kiman wannan bashin ba, ba a san yaushe ne dele ko kuma ranar ƙarshe da aka bada idan a rika biyan kuɗaɗen nan ba, kuma ba a san menene shuruɗan biyan nan ba. Kawai ce ma ƙasashe za a yi su yi ta biya, shine har yau shekara fiye da 60 da aka samu yancin kai bashin nan bai ƙare ba. Wannan na ɗaya kawai cikin 11 kenan. Na biyunsu shine na cewa ajiya duka kudin kasashen nan a Faransa ake ajiye shi a Banque de France. Kasashenmu na CEDEAO ko kuma kasashen Central Africa wanda su ma masu aiki da sefa kamar su Central Africa da Chad da Cameroon kenan da su Congo, ko su ma ba su ajiye kudinsu a kasashensu. Ashe duka bai sai yawon nan da imowa da ake magana duka kawai hoto ne. Ajiye kuɗi tabbacin shi a Faransa ne ake yin shi. Su ne za su ce yaushe za a aiko kuɗaɗe a ƙasashe namu na Afirka. A takaice dai kashi 85 na kuɗaɗenmu na ƙasashen sefa duka Faransa take rike da shi. Sunayen bankuna duka na Afirkinmu, Afrik francophone, suna ne na Afrik kawai. Amma aikinsu da siyasansu da shuruɗansu Faransa ce take sawa. Kuma babu ƙasa ɗaya cikin wannan ƙasashen 14 wanda suka isa su ce a wannan ƙa'idodin da Faransa ta sa su yi magana. Kuɗinmu gaba ɗayan shi na sefa Faransa ce take ta hakume da shi, Faransa take faɗi menene ƙiman shi, nawa ne za a aiko ma ƙasashenmu, kuma nawa ne za a riƙe. Na uku wannan ƙa'idan ko yarjejeniyar shine Faransa ita take da haƙƙi na farko a dukka wani arziki da aka samu a wannan ƙasashen 14. Kenan cewa a bayyane kenan cewa dukka wani abu da za a samu na arziki, man fetur, zinariya, diamond, ko ma menene arziki da za a samu a ƙasar nan, kawai Faransa ce take da haƙƙin ta rike shi, take da haƙƙin ta yi kasuwanci da shi.
ƙasashen nan kawai lokacin da za su iya saida ma wata ƙasa daban wanda ba Faransa ba, sai dai in Faransa ta ce ni yanzu ban so wannan abun ko ban so in yi aiki da shi, shine ƙasashen nan sai Faransa ta ba su izini su yi mu'amala da wasu ƙasa don su saida arzikin ƙasansu. Na hudu, kamfanonin Faransa, masana'o'in Faransa su suke da haƙƙi na farko su ɗauki dukkan wani kasuwanci a wannan ƙasashen 14 namu na Afirka. Shi yasa idan kun diba ƙasashen Francophone, dukkan manyan masana'o'i, dukkan manyan komi da komi, harkan ruwa, harkan wuta, harkan kasuwanci manya, hadduwan kinmu kun gani, harkan gine-gine, harkan agriculture, komi da ake masana'o'i ne, kamfani ne na Faransa. Ƙasan Faransa ita ce da mutanenta su suke da haƙƙi a ba su kasuwanci a cikin ƙasashenmu a dole, ko muna so ko ba mu so. Sai in sun hita sun ce ba su so, sannan za mu iya mu'amala shi ma da wasu masana'o'i wanda ba na ƙasashen Faransa ba ne, sai da izinin Faransa za mu yi shi. Na biyar shi kuma, Faransa ita kawai take da haƙƙin saida mana kayan yaƙi. Ƙasashenmu ba su da inci su sai kayan yaƙi in dai ba daga Faransa ba, ko kuma wata ƙasa wanda Faransa ta faɗa musu. Ba shi kaɗai ba, dole ne kuma ƙasashenmu sun so ko ba su so ba, su rika aika manyan sojawa suna yin formation a ƙasan Faransa, ko ana so ko ba a so. Babu ƙasashen nan 14 wanda wata ƙasa ɗaya take da haƙƙi ta ce za ta yi mu'amala ko za ta sayi wasu kayan yaƙi daga wata ƙasa daban in ba Faransa ba, ko kuma in ba wata ƙasa ba wanda Faransa ta ce musu ku je ku saya daga wajenta. Na shidda mai haɗari kuma, Faransa tana da haƙƙin ta kai sojawanta cikin kowane ƙasar nan guda 14 na Francophone yanda ta ga dama. Da Faransa tana da haƙƙin ta je ta yaƙi wa'innan ƙasashen don ta kare wai abubuwan interanta, wanda ita tana ganin abubuwan cikin ƙasar nan nata ne, ba na mutanen ƙasa ba ne. Na bakwai, dole mun ƙi mun so yaren Faransai kenan shine logan aiki kuma shine logan official namu na ƙasashenmu. A dole muna so ko ba mu so. Shi yasa kuka gani har yau mun kasa hita daga wannan wahalan. Duk in ka ta yi ofisi ko ka ta yi biro ko ka ta yi ko kana kallon tele zaka ga a dole ne kawai Faransai ake, an ƙi ba a so ba. Na takwas, zancen Faransa fa duka ƙasashen nan da kuke gani guda 14 wanda na kira sunayensu, a dole zan mu yi aiki da Faransa fa, muna so ko ba mu so. Faransa fa wanda shi kuma Faransa ce take yin shi, wanda Faransa take ta hakun menene valarkin shi, kuma menene kuma yaushe ne za a kawo ma ƙasashenmu, kuma a can ƙasan Faransa ake buga shi. Na 10, ƙasashenmu dole su hita da duka wata yarjejeniya na harkan sojawa da wasu ƙasashe daban, inda ba tare da izinin Faransa ba ne. Babu ƙasa ɗaya ta Afirka guda 14 na African Francophone wanda take da haƙƙin ta sa hannu ta yi wani akor na soji ko na kare ƙasa inda ba tare da Faransa ba ne, inda ba tare da yardar Faransa ba ne. Ai shi yasa kuka ga yanzu dai kam hankalin Faransa ya tashi sosai, da ke Mali da Burkina da Niger suna neman su sa hannu da yarjejeniya da Rasha. Sannan kuma kakkumanta musamman ma a Niger muna da sojawa na Alman da Italy da har Amurka ko a kaɗan. To wa'annan duka sun zo ne da izinin Faransa. Na 11 kuma na ƙarshe, ƙasashen nan guda 14 na Francophone, idan Faransa ta shiga halin yaƙi, suna so ko ba su so, dole su aika sojawansu don su kare Faransa. In Faransa wai ta shiga wani matsala na yaƙi ko kuma wani abu, ƙasashenmu nan dole ne su tsaya tare da Faransa, ba su da haƙƙin su tsaya da wata ƙasa daban. 'Yan uwa dan Allah dan Annabi, tun da aka ba ƙasashenmu incin kai har yau, kar ku ce mana akwai ɗan siyasar Niger mai kyau. Shekara fiye da 63 da aka ba ƙasashenmu incin kai, babu ɗan siyasa ɗaya, shugabannin ƙasa ake yi, ministrori ake yi, deputy ake yi, babu ɗaya wanda ya zo ya yi maganan wannan
yarjejeniyar ta kumtatawa da aka tilasta ma ƙasashenmu. Babu shugaban ƙasa namiji ko wani shugaba da aka zaɓe shi ko kuma wani soji da ya juyin mulki da ya hito ya ce yarjejeniyar na a tsaya, ba don CNSP ba da kuma su Assimi Goita da su Ibrahim Traore sun yi maganansu yanzu. Kawai dole mu yarda wallahi duka ɗan siyasanmu tun da aka fara demokarasi a Nijar har yau babu ɗaya mai son ƙasa, duka gyara kansu ne suke, tunda sun san da yarjejeniyar nan, amma saboda kujeran da suke so sai su yi shiru su kawai kyale a wuce ana cutanmu. Yau lokaci ne namu na mu matasa da mu tashi mu je duk yanda ake mu tilasta ma yau wanda suke mulki suna so ba su so yarjejeniyar nan duka wallahi sai an tada su. Matasanmu na Nijar ku shirya fa, har in yaƙi ya kama wallahi sai an tashi, tun da dai kam in muna son incin kai da gaske a wasa ba yi, dole sacrifice a yi ta, dole a hito. Wannan kaɗan daga cikin abu da yawa a ɓoye kenan wanda dole an matsa ma ƙasashen mu su yi, amma dai kam insha Allah matasa yanzu mun gane kuma tahiya incin kai sai mun samu, ana so ko ba a so.